Shin ko ka san dalilin da ya sa ruwa ya manne a wannan hannun ya ɗame kamar roba? To dalilin da ya sa wannan ruwan ya ɗame kamar roba shine ake ce masa surface tension. Surface tension shine ƙarfin da fuskar ruwa yake samu ya koma kamar roba sakamakon ƙarfin mannewa. Duk ƙarfin da ainihin fuskar ruwa ta samu ta manne kamar roba to shine ake ce masa surface tension. Misali yanzu hannu da ake sa a cikin ruwa, za mu ga ruwan yana mannewa a jikin hannun. To wannan mannewar da yake a jikin hannun shine ake ce masa surface tension. Shi kuma surface tension yana faruwa ne saboda me cohesion force, wato ƙarfin mannewa. Za mu ga wannan ƙwayoyin halitta ne na ruwan suka haɗu suka manne su za su koma kamar kurar ƙarfe, wato mayan ƙarfe. To wannan shine ake ce masa cohesion force. Za su zo su haɗu da juna su manne kamar yadda ake gani. Idan suka manne, wannan ya manne a jikin wannan, wannan ya manne a jikin wannan, shine zai ja ya ɗame kamar ainihin roba yadda zai samu elastic property.